assalamu alaikum. Alhamdulillah mun gode ma Allah. Allah ya kawo mu wannan taro bayan an kaddamar da zaɓe a jihar Katsina, kuma Allah ya ba mu nasara a cikin ikonsa. Muna gode ma Allah, muna gode ma mutanen jihar Katsina suka ba mu wannan dama. Kusan ibada da wani speech da ta shirya banda yi godiya ga mutanen da muka kira domin su zo su ba da gudunmuwarsu don ci gaban jihar Katsina. Mun yi establishing na wannan strategic policy kusan shekara ɗaya da ta wuce kafin mu fara ma hidimar takarar da sosai. To makasudin da ya sa muka kara ku a matsayin na masana a ɓangarorin da aka samu shine domin ku ba da gudunmuwa a kan tsarin da muke da shi idan mun hau gwamnati a wannan jiha ta domin duk abin da yake tara a wannan wuri kishin jihar Katsina ne da kokarin ya za a yi jihar Katsina ta ci gaba. Kowa ya baro abin da yake yi ya tafi wurin wannan taro da aka kira domin ba da gudunmuwar shi a jihar Katsina. Muna godiya kwarai da gaske. Amma most importantly, muna roƙon ku diba blueprint ɗin nan, ku ba da shawarwari wurin da kuke ganin ba a taɓa ba ko kuma inda aka taɓa ɗin da za a yi a making this work better. Kuma akwai buƙata ta developing matrix or implementation of blueprint. Kada yadda muka tsara shi mu bai zo da implementation strategy ba da za a yi iya achieve the NLP community. Akwai masana wurin nan wanda za su iya ba da shawarwari kan yadda ya kamata a tafiyar da al'amari. Kusan kamar yadda ya faɗa wanda ya yi review ɗin document ɗin, wannan abubuwan da muka tsara kusan abubuwa ne waɗanda suke cikin zuciyata, waɗanda nake son in gani sun tabbata. Kawai mun zauna da su ne na gaya masa abin da ke cikin zuciyata, abubuwan da nake son in yi, aka yi putting ɗin shi into a document. Focus area ɗin mu a Katsina kowa ya san babban matsalar mu yanzu insecurity. Dole mu fito da dabaru na yadda za mu kawo ƙarshen wannan matsalar insha Allah. Second issue shine ba za ka iya gabatar da kowane irin policy na gwamnati ba babu public servant. So akwai need na mu yi reforming din service na, mu yi digitalizing din shi as much as possible, kuma mu yi placing mutane inda ya kamata ta kasance suna wurin, inda za su iya taimako al'umma da kuma inda za su iya making impact. Da kuma mu kauce ma abubuwan da ke ja mana matsala a gwamnati na sanya mutane bisa mukamai kan alfarma. Dole mu sa mutane mukamai kan cancanta ba kan alfarma ba. Abu na uku, kowa ya san cewa harkar noma ita ce take rike da tattalin arzikin
jihar Katsina. Muna son mu yi ƙoƙari mu zamanantar da nomanmu, mu kuma yi ƙoƙari mu ga cewa ana yin noman all year round. Da inda muke da wata 'yan fadama komin kankanta ta mu ga yadda za mu yi utilizing ɗinta, mutane su rika noma a cikin ranar. Sannan muna son mu farfaɗo da makarantun koyar da dabarun noma. Ina da su guda 3 a jihar Katsina, a Daudawa da Kafin Sole da Gembu a ƙasar Jama. Akwai buƙatuwar na zamanantar da su kuma mu farfaɗo da su. Mutane da yawa sun ɗauka raba taki shine iyaka abin da gwamnati ke iya yi a ɓangaren noma. Ɓangaren ilimi yana da muhimmanci don aka same shi duka kowane ɓangare ma ba za a samu matsala ba. Kuma akwai buƙatuwar yadda 'ya'yanmu suke da damar su yi karatu, to ɗan wanda bai da galihu shi ma ya kasance yana da damar da zai iya yin karatu kuma ingantacce. Akwai ɓangaren lafiya wanda kowa ya san mahimmancin ɓangaren lafiya. Buƙatuwanmu a nan shi ne mu rage yawan mutanen da ke zuwa tertiary health centers. Muka inganta tsafta ta muhalli da abubuwan da ke kawo mana ƙananan ciwuka, to za mu rage yawan mutanen da ke zuwa asibiti, kuma za mu rage demand ɗin al'umma a kan health facilities. Amma most importantly, abin doka da koda wajen tafiyar da harka ta aiki. Akwai ɓangaren da za mu rika samun kuɗin shiga a jihar Katsina. Wannan ɓangaren yana da buƙatar shi ma mu kula da shi, ganin yadda abubuwa ke ta lalacewa ga irin kuɗaɗen da ake samu daga gwamnatin tarayya. In an yi ƙoƙari aka biya salari, ka ga abin da ya rage, za ka ga abin da bai taka kara ya karya ba, wanda za a iya gudanar da ayyuka a jihar. Buƙatar mu shi ne a cikin gwamnatin mu kila kafin lokacin ya ƙare, mu ga cewa muna iya generator revenue ɗin da zai iya biyan albashin ma'aikatan jihar. Akwai ɓangaren land reform, kusan master plan na Katsina tun lokacin turawa ne. Akwai buƙatuwar a tsara shi, kuma akwai buƙatuwar mu ma mu zamanantar da garuruwanmu. Sannan duk wannan akwai a local economy, wanda kuma driving force na local economy shi ne MSME development. Kuma ita ce hanya mafi sauƙi da za mu iya samun mu matasan mu aikin yi, mu rage talauci, kuma mu haɓaka tattalin arzikin al'umma. So insha Allah za mu haɓaka ta, kuma za mu yi ma'aikata mai kula da ƙanana da matsakaitan masana'antu a jihar Katsina, kuma za ta kasance ƙarƙashin ofishin gwamna, domin ba ta kula ta musamman wajen samun mu matasan mu ayyukan yi. Amma duk waɗannan abubuwan da muka faɗa ba za mu iya samun nasara a kansu ba sai mun yi laying a solid foundation. Na farko, kamar kwamitocin ku shi yasa na ce mu kalla da kyau, mu kalli blocks ɗin nan, su ne za su iya sa mu samu nasara ga abin da za mu yi. A cikin blocks ɗin nan akwai budget
ba abin da za mu iya achieving sai muna da budget, sai muna da kuɗin da za mu iya yi shi. Ya kamata cikin recommendation din da za ku bada ku kalli kuɗin da za a yi abin da ake sa yi. Akwai laws, wasu wuraren sai mun yi dokoki wa'anda za su yi daidai da abin da muke son mu iya cimma. Yanzu wannan land reform din kana buƙatar doka, internally generated revenue ma kana buƙatar ka kalli dokar ka gaya za a yi ka inganta ta. Duka wannan abubuwan suna buƙatar dokoki, wasu abubuwan da muke son mu establish, wanda idan kuka ba da recommendation, dama mun akwai abin da muka ba da aiki a yi tun maka haimaci zaɓe na maganar reviewing ɗin land reform ɗin nan da magana IGR. Duk mun sa lauyoyi suna reviewing dokokin, za su kuma ba da shawarwari. So kuma da kuke da wa'adun committees ɗin, ina son ku ba da shawarwari as regards to the laws da suka establish wa'adun wurin. Amma akwai buƙatar institution, because yadda za ka implement wani abu sai akwai institution da za ta iya driving. Da ita ma institution din sai mun kalle ta, mandate din da gare ta ya yi in line with abin da muke son yi. Shi ma is part of the things da ya kamata ku kalla. Sai mun kalli knowledge and skills, wanda right personnel ya kamata su zama in wa'annan wuraren, wa'anda za mu iya samun, ko kuma su wa'anda ke wuri ya za mu yi building capacity don su in line with our mission. Sannan lastly shi ne security, duk abin da za mu yi ba security ba ma abin da za mu yi. Kuma akwai kuma community. It has to be community based. Da zamana ba muna wannan abun ba, su mutanen da za mu ma abun su kuma ga irin tunaninsu. So kamata ya sai mun jawo tunanin al'umma ya zama daidai da abin da muke son mu masu. So it has to be bottom-up approach. In dai muna son mu nasara al'umma. Wannan shi ne takaitaccen bayanin da zan yi. Ina maku fatan alheri, kuma ina fatan mu yi ƙoƙari ku ba da wannan aikin cikin lokacin da aka ce, domin so muke yi mu yi duk abin da ya kamata mu yi a ƙasa kayan a rantsar da gwamnati. Domin ba za mu so mu ɓata lokaci ba bayan an rantsar da gwamnati kuma ana yin wa'annan ayyuka. Kamata a ce mutanen jihar Katsina su fara jin mu in an rantsar da gwamnati. Science ba, na ce ai na yi maganar education, shi yana cikin harkar ilimi, domin kusan cikin tsarin da muka yi a policy ɗinmu muna son mu ga yadda za mu zamanantar da karatun alkur'ani mai girma. Muna da buƙatar mu ga yadda za mu zamanantar da karatun alkur'ani mai girma, domin in muka kalli wasu ƙasashe as case study, kamar kaje Egypt, kaje Sudan, kaje Indonesia, za ka ga tsarin harkar Qur'ani da suke da shi wanda ya bambanta da yadda muke yi. Akwai mafi yawancin mutanenmu nan 'yan boko waɗanda ba su kai makaransu makarantar allo saboda irin yanayin da suke ganin makarantar Allah. Amma inda an zamanantar da makarantar Allah, da za ka ga kowa yana kai ɗan shi domin ya samu wannan muhimmin karatu. Muna da ƙoƙarin mu yi wa'annan makarantun na zamani na har da alƙur'ani, ko da ɗaya ne a kowane yanki na mai zaɓa
sanata, sannan su kuma tsangaya da muke da su mu gaya za mu taimaka ma waɗannan tsangayar su ma su inganta lafiyar su da abincinsu da yadda suke da yadda al'amuransu gwargwadon arzikin da jihar take da shi. Domin muna da buƙatar mu yi haka nan, domin na je kwanaki biyu a nan na sadu da na sadu da malaman jami'a inda suka bani wani research da suka yi akan almajirai, wanda suka nuna kusan 83% of almajiran da muke da su they ended up being in various businesses. Kaje mafi yawancin kasuwanninmu za ka ga mafi yawancin almajirai ne waɗanda suka yi makaranta allo suka zama 'yan kasuwa, saboda su suna dagewa su zama 'yan kasuwa domin ba su da gata, ba su da wanda ya damu da al'amuransu, dole su tashi su damu da al'amuransu da kansu. Kaga waɗannan makarantun inda za ka zo ka taimaka musu da yadda za su ƙara inganta skills ɗinsu da ilimin kasuwancin, ko kuma ba mu san inda za su tsaya ba. A wannan same research ɗin ne kuma suka gaya mana cewa about 91% of secondary school leavers suna ending up su zama zaman banza, ko su zama criminals, ko su zama wani abu, saboda su suna nan sun tara takarda sun aje suna jira aikin gwamnati, kuma suna ganin suna da gata su ba za su iya zuwa su yi sana'a. Wannan rashin yin sana'a shi ke jawowa a shiga any form of criminality. Yana ganin duk ana ne da ya kamata mu kalla domin mu maganin tsaron da muke magana. In muka yi maganin talauci, muka yi maganin zaman banza, muka ƙara tattalin arzikin al'umma ya inganta, to za mu rage rashin tsaro kusan kashi 50%. Ina ganin da wannan nake muku fata alheri. Allah ya sa gama aikin ku lafiya, kuma Allah ya ba mu ikon mu zaɓo mutanen da suke